Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Yau insha Allah zan nuna mana yadda ake creating subdomain. Misali kana da website, misali ni ina da website ina martopup.com.ng. So ina so in yi creating subdomain saboda ina son in koyi wani website ko kuma in haɗa wani website in ga yadda zai yi don in bada shi as demo. Kun ga zan zo control panel sai in zo under domain sai in yi clicking subdomain gashi nan wurin subdomain. Asali zan yi wannan website ne saboda wani client ɗina nake so in nuna ma in ba shi demo sai ya gani. Saboda haka misali zan sa demo nan idan na zo kun ga subdomain ɗin ya buɗe saboda haka ga subdomain na sa demo zan bar shi martopup.com.ng saboda domain ɗaya ne na siya a hosting ɗin nan. Da yawa ne sai in yi selecting. Kun ga nan inda aka sa home ɗin an sa demo.martopup.com.ng sai in sa create. Kamar da kuke gani cikin ikon Allah gashi na yi creating ga nan an ce success domain at martopup.com.ng yayi na yi creating. So yanzu abin da zan yi zan je in ba shi SSL certificate. SSL certificate shine padlock ɗin da kuke gani gashi nan wuri ina taɓawa da mouse. So shine SSL certificate. Idan babu shi wasu abubuwan ma duk ba za su yi ba, sannan mutane ma ba za su yi trusting ɗinka ba saboda za su ga site ɗin it is not private. Saboda haka yanzu kun ga tunda na yi creating sai in je security. So kamar yadda kuke gani zan yi scrolling zan je inda aka sa security sannan zan je in nemo SSL certificate ɗin in yi issuing ɗin shiga wannan domain ɗin. So ga security nan wurin zan sa let's encrypt gashi nan wurin. Shi zan sa let's encrypt SSL gashi nan kamar yadda kuke gani. So kun gani ga domain biyu gare ni da domain ɗaya da subdomain ɗaya. So yanzu ina da amma kuma yanzu wanda nake so in ma issuing SSL certificate ga nan demo.martopup.com.ng saboda haka zan zo daga nan sai in sa issue ga inda aka sa plus ɗin nan. So na sa issue zan zo ƙasa ɗin nan maimakon in bar shi a nan HTTP ɗin nan ya san shi -1 sai in maida shi DNS-01 sai in sa issue. So alhamdulillah kamar yadda kuke gani gashi nan na yi installing SSL certificate ɗin. Yanzu idan muka koma lafiya lau za mu ga SSL certificate ɗinmu ya yi installing ga wannan domain ɗin subdomain ɗin da muka yi creating. Kun gani dai ga su nan duka dai wannan ɗin na yi installing ɗin SSL certificate gashi nan zan iya removing ko in sake reinstalling wani. So wannan shine. Shi creating subdomain shi yana da amfani misali idan ka siya domain ɗaya ka yi hosting ɗin shi. So kuma kai kana so ka nemi ilimin yadda ake haɗa website kala-kala. Kana so ka nemi ilimin yadda ake haɗa kuma gashi nan na yi installing. So kamar yadda nake bayani cewa na yi idan ka siya domain ɗaya ka yi hosting so kana so ka koyi website da yawa. So kana iya domain ɗin da ka siya ka haɗa website ɗaya da shi. Misali ka haɗa B2 website domain na biyu kana iya ka haɗa ya yake da suna misali blog. Domain na uku kana iya ka haɗa school management website ko kuma ka haɗa restaurant website da sauransu. Kana dai ta koyo. Ka siya domain ɗaya kai ta koyo Allah ya sa ka ƙware in ya so sai ka siya domain ɗin ga kowane in za ka yi shi. To wannan shine yadda ake yadda ake creating subdomain. So idan ka tashi idan da WordPress za ka yi amfani akwai bidiyon da na yi na yadda ake installing WordPress. So na ce yadda ake installing WordPress ga B2 website so duka duk ɗaya ne. Saboda haka babu damuwa insha Allah wannan nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon Allah ya yarda. Na gode da jimirin sauraro sai wani lokaci. Amma idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu mai albarka kar ka manta ka yi subscribing sannan ka yi liking sannan 'yan gida ma kar ku manta ku yi liking sannan ku yi comment. Kai ma baƙo ka yi comment. Na gode ƙwarai. Mu haɗu a wata bidiyon insha Allah.